Sauti Records. Mai sauraro Assalamu alaikum tare da fatan alkhairi a gare ku. Zinatu kashi na 8 Bismillahirrahmanirrahim. Tun lokacin da Umar Faruk ya bar gidan iyayensa saboda ɓacin rai da kuma baƙin cikin abin da ya faru da shi, gani ya idan ya ci gaba da zama ƙasa ɗaya da Mamman, wata rana zai iya tunkararsa ko shi, don wallahi sai dai a kashe sa domin rayuwarsa ma bai ga amfaninta ba. Ɗan uwanka na jini, gidanka gidan mahaifinka amma don haka kawai ya haɗa ina da duk wani kuɗaɗensa da suke wajensa. Ya bar ƙasar gaba ɗaya ya koma Nijar. A lokacin da ya sauka a ƙasar Nijar sai ya ji hankalinsa ya kwanta, ya kuma sami 'yar nutsuwa, sai dai idan ya tuna halin da ya baro gidan nasu a rikice, sai hawaye su zubo masa. Zuciyarsa ta karye, yana tunanin iyayensa a kowane hali suke yanzu. Har ya fara da na sanin barowa, amma ya bar su a hannun Allah ya kula masa da iyayensa, Allah ya kare su daga sharrin Mamman. Barka dai abokina, wata murya ta faɗa masa a bayansa. Waigawa ya sai ya ga wani kyakkyawan matashi ne daidansa. Ya naɗe kansa da rawani da alama kamar buzu ne. Juyawa ya yi murmushi ya ce, a barka dai sannu. Sannunka ya naga ka zo ka hala ko mota kake nema, wani gari za ka je ne? Umar ya yi murmushi a zuciyarsa ya ce, to, ni wallahi ban taɓa zuwa ƙasar nan ba, don haka ban ma san inda na dosa ba. Ni baƙo ne, daga Najeriya nake, kuma ban san kowa a nan ba. Da Allah idan ba za ka damu ba, ina son ka sama min masauki, ma'ana hotel ɗaki na kwana kafin na san abin da zan yi. Buzun mutumin nan ya kalla Umar Faruk ya ce, hotel kuma? Ba ka da inda za ka je ne, dama ba wani gurin, ko dai aiki ne ka zo yi? Umar ya ce, a'a, ba aiki na zo yi ba, na yi hijira ne. Hijira? To me yasa ka yi hijira kai da kake Najeriya, kuma ka rasa inda za ka zo sai nan? Kawai ina son canza gurin zama ne, don Allah ka taimaka min, kaga mutane duk sun rage wucewa, kuma ba wanda ya kula ni sai kai. To, kai a wani gari kake kenan? Ni ba a nan nake ba, domin matafiyi ne, a hanya nake. Na fito yin sari ne, ka san a ƙauye nake, kuma ƙauyenmu ba wannan kayayyakin. Umar sai ya ɗan yi shiru cikin ransa ya ce, to, ko ƙauyen zan bi sa kawai, da alama yana da kirki. A hankali ya ce, to idan ba damuwa za ka iya tafiya da ni, in ya so sai ka sama min gurin zama a ƙauyen naku. Ƙare masa kallo ya yi sama da ƙasa. Kayan da ke jikinsa, wata dakakkiyar shadda ce gizna, mai sheƙi da walwali ruwan bula. Da yake shi ɗin fari ne, sai ta karɓe shi ta masa kyau sosai. Takalmin ƙafarsa kuwa fari ne, sai agogon hannunsa da yake golden. Kai daga ganin wannan agogon ka san ba ƙaramin kuɗaɗe aka narka a kansa ba. Sannan ya kalle shi, ɗayan hannunsa yana riƙe da akwati, ɗayan kuma ya rataye jaka irin ta baya. Da alama wasu abubuwan ya sanya wanda ke buƙatar su a tare da shi kowane lokaci. Murmushi ya yi a ransa ya ce, tab, harka ta samu. A hankali ya ce, ba komai abokina, ka iya bi na. Bayan sun tafi sun hau mota, sun daɗe suna tafiya, suna hira sama-sama, sannan Umar ya shiru yana tunanin gida. Motar ce ta tsaya, sannan Umar ya buɗe ido, ya ƙare wa gurin da motar ta tsaya. Babu gidaje sai dogayen bishiyu. Buzun nan ya ce, to abokina, gashi har za mu sauka daga motar, baka faɗa min sunanka ba. Sai Umar ya ce, sunana Umar Faruk, kai kuma fa? Ni sunana Hashim. Sauka suka yi daga motar, sannan ya kwaso kayansa, buhuhuna ne guda 2, sai wani abu a ƙulle a leda wanda bai san menene ba. Kai tsaye wata hanya suka nufa wata ta rarrabe, babbar ciki suka bi. Sun yi nisa gurin tafiya, sannan Umar ya ce, wai ba abun hawa ne? Amma Hashim ɗin bai juyo ya kalle sa ba. Hakan ya sa ya ɗan tsaya, sannan ya ce, tambayar ka fa nake yi ka yi shiru, ba abun hawa ne? Wallahi na gaji, ga yunwa nake ji.
Hashim ɗin ne ya juya fuskar nan a haɗe, sannan ya zo yana masa magana cikin ɗaga murya. Ka san kana jin yunwa tun a tasha baka nemi abinci ka ci ba sai da ka bari mun shigo nan? Ya haka? Cewar Umar Faruk. Ka yi kasa-kasa da maganan ka mana, kamar na yi wani laifi. Kaga, a daina ma wani ɓoye-ɓoye cewar Hashim. Ni fa tsaya ka ga mugun ɓarawo ne nan da ka ganni. Ba ni jakar hannunka, sannan ka cire takalmin ƙafarka da kayan da ke jikinka da kuma agogon da ke hannunka. In ba haka ba, ya faɗa yana zaro wuƙa a jikinsa. Ya nufe sa da ita. Umar Faruk ya fara salati, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya zaka min haka abokina? Ya za ka yi min haka bayan ka san nan filin babu wanda zai kawo min agaji sai Allah? Sannan za ka fito min da halinka. Me yasa wai ku mutane? Me yasa wai ku mutane ba ku da imani ne? Me yasa duk wanda ya yarda da ku sai kun cutar da shi? Dariyar shaƙiyanci Hashim ɗin ya yi sannan ya ce, kaga, ka bani abin da nake so ko kuma yanzu nan in fyaɗe ka a nan gurin. Wallahi in kashe ka kuma na kashe banza. Zakuna da namun dawa su zo su cinye gawarka. An gaya maka ko ina ne za ka je ka zauna lafiya, wai kai ka yi hijira ka taho nan. To an gaya maka kowa ne irin ka, sakare kawai, za ka cire ka bani ko kuma sai na yanka maka maƙogaro. A rikice Umar ya bashi duk abin da ya buƙata sannan ya ce, ka ga yanzu, duhu ne, dare ya yi, ka bar ni da suturata, domin kuwa ba ni da wanda zan sa, gashi kuma ana sanyi a wannan yanki naku. Ba wani nan, ka cire duka ka bani, to idan na cire haka zan zauna? Kai ka sani, ni dai kawai ka bani, don wallahi wannan shaddan naka zai yi kuɗi sosai. Ya faɗa yana ƙara saita shi, ya faɗa yana ƙara nufarsa da wuƙar da ke hannunsa. Ya ɗaura ta daidai saitin wuyansa. Za ka cire ko ba za ka cire ba? Zan cire, ɗauke wuƙan. Cire shan da ya yi riga da wando ya zama daga shi sai ɗan gajeren wando, sai singileti fara da take ƙasan kayan nasa. Buhunsa ɗaya ya buɗe sannan ya fara zuba su a ciki. Jakar Umar Faruk ta bayansa. Buɗe ta ya kalla turarurruka ne da wasu agogunan da kuma wasu abubuwa da brush da dai sauran abubuwan da zai amfani da su saboda baya son buɗe babbar jaka. Wannan buzin ya ce, kai, yau fa gaskiya a gidana za a yi miya da nama. Yau kai kawai ma sawa zan yi in shiga karkarinmu da shi. Don wallahi 'yan mata sai sun kusa faɗuwa. Ko dai ba banza a ƙauyenmu babu wanda ya taɓa sa irin wannan kayan. Daga baya sai in saida su. Shi dai Umar Faruk yana tsaye yana kallonsa, ga wani irin sanyi da yake da jikinsa har ya fara rawa. Har ya juya zai tafi da bukkunan nasa sai ya juya ya kalli Umar Faruk. Ka biya hankali domin akwai namun dawa a nan. Sannan akwai takadiran aljanu manya-manya, idan baka yi a hankali ba mai bi wata ƙila ka zama namar wata dabbar a cikin wannan jejin. Na tafi na barka lafiya. Na gode da wannan kyauta da ka bani. Umar ya ce, ban baka kyauta ba dai ka sata, Allah ya saka mu. Allah kuma zai kare ni daga sharrin duk abin da ke cikin dajin nan. Ƙwalla ce ta cicciko masa da lokacin da ya tuna iyayensa da kuma yadda ya baro gidansu. Tabbas ya fara da na sanin tahowa, domin a lokacin da zai taho, ya bar iyayensa suna kuka sosai, suna masa magiya, sanadiyansa na cewa zai bar gida. 'Yan uwansa guda 3 sun ce su ma duk barin gidan ba za su zauna ba. Har ya fara tunanin cewa duk shi ne sila, to yanzu idan ma zai koma gida, ta yaya zai koma gida? Babu kaya kuma ba shi da komai a hannunsa. Gashi a dokar daji, shi ya manta ta hanyar da suka bi suka shigo wannan daji. Gashi dai hanya ɗoɗar ce amma ya manta wace hanya ce suka biyo ta farko da za ta kawo su nan ɗin. Sai kawai ya zauna a gefen hanyar yana kalle-kalle. Farin watan da ke sararin samaniya ya haske shi. A hankali ya ɗaga idanunsa sama yana addu'a. Allah ka fitar da ni, Allah ka ga niyyata. Allah ka fitar da ni, Allah ka yafe mini. In na yi kuskure, Allah ka yafe min, Allah ka kula min da iyayena. Idan kuma tawa ƙarshen rayuwa ce ta zo mini a haka, Allah ka sa na yi mutuwar shahada. Jin gurnanin wani dabban dajin yana tunkaro sa. Gabansa ne ya faɗi, sannan ya tashi. Ya kalla inda yake jiyo gurnanin. Wasu dabbobi ne na daji manya-manya, ba zai iya ma kwatanta yadda suke ba.
suke kallonsa. Take a nan ya saddagar mutuwa zai yi, tunda dai cinye sa za su yi. Can amma wata zuciyarsa ta ce, idan ka zauna aka kashe ka kuma fa, burinka bai cika ba sai ka ga ƙarshen Mamman. Sai ka rusa masa duk wani shirinsa. To amma ta yaya kai da ka baro kuma ga ka ga dabbobin daji suna kallon ka suna hango hanjinka har sun fara ma yanda za su yi su raba naman jikina, ya faɗa a cikin zuciyarsa. Yana kallon wata dabba da take tunkaro shi, sauran kuma sun tsaya suna take mata baya. Tuni wata zuciyar ta ribace shi da ya ruga da gudu ya ratsa ta kowace hanya. Hakan ko yayi ya ɗiba da gudu su manku suka mara masa baya. Ashe ina da gudu, cewar Umar Faruk yanda yake gudu kamar wani aljani. A taƙaice dai Umar Faruk ya kwashe kusan kwanaki yana tafiya a cikin daji, sai dai idan ya ga ruwa ya tsaya ya sha. Babu abinci sai dai in ya ga kayan itace ya ci. Yanayinsa dai ya sauya. Komai idan ya ga idan zai masa maganin yunwa ce yake yi har da su ganyaye. Ƙarfinsa ne ya ƙare domin yana ci ba zai iya yi ba kuma ba zai ƙara wata tafiyan ba. Hakan ya sa ya samu wata gefen bishiya, ya zauna yana kalle-kalle. Idanunsa suna rufewa a hankali, daga nan bai sake sanin inda kansa yake ba. Wata kyakkyawar bafulatana ce, ɗauke da ƙwarai a kanta, tana tafiya. Ta zo daidai bishiyan da Umar Faruk yake a kwance. Idanunta suka yi mata tozali da shi. Da sauri ta ce, Subhanallahi, wannan mutum ne ko kuma aljani ne? Wane ne wannan me yake yi a nan kuma? Sauke ƙwaryar da ke kanta ta yi kawai. Sauke ƙwaryar da ke kanta ta yi, ta ƙarasa gurinsa, ta jima tana kallonsa. Lallai wannan mutum ne bil'adama ne. To amma menene ya kawo shi nan? Da alama yunwa yake ji. Ina da yadda zan na taimake shi. Hannunta ta sa na dama a kansa, ta ji ya yi zafi sosai, sannan ta ɗauko ƙwaryar da ke kusa da ita. Ta buɗe ta ga nono ne, sai ta ɗauki ƙaramar ƙwaryar. Ta zagaya bayan bishiyan da yake akwai ruwa, ta ɗebo ta zuba masa. Ba a jima ba Umar ya dawo cikin hayyacinsa yana rarraba ido. Aiko idonsa ya sauke a kan wannan kyakkyawar bafulatana tana ƙoƙarin zuba mai nono a ɗayar ƙwaryar. Muryarta mai sanyi ta daki kunnensa. Sannu, bawan Allah, ga shi ka sha, domin na san yunwa kake ji kuma kana jin ƙishi sosai. Ba tare da ya yi wani dogon lissafi ba ya karɓa kuwa ya bismillah ya kafa kai. Bai cire ƙwaryar ba har sai da ya ga ya shanye. A take dai sai da ya shanye nonon nan tas. Sannan ya gyatsa ya ce, Alhamdulillah, na gode Allah. Murmushi ta ce, wane ne kai, daga ina kake? Ga shi ka shanye min nonon kuma yanzu me zan je na siyar? Kana da kuɗi ne? Gabansa ne ya faɗi. Au, na saidawa ne? Cewar Umar. A'a, na kyauta ne. Ko da yake na ga kana buƙatar taimako za ka iya bi na kai ka ƙauyenmu? Amma fa ƙauyenmu na da hatsari sosai. Na ga kai mutum ne, kar ka ji tsoro, amma ba zan iya barin ka a nan ba. In dare ya yi abin cuta zai iya zuwa. Murmushi ya yi Umar a ransa ya ce, abin cuta na nawa kuma? Ni da har da ƙwarangwal na gani suna bi na suna kamun hari? Ai babu abin da ban gani na tsoro ba. Murmushi domin ta ji abin da murmushi ta yi ce, sannan ta tashi ta haɗa ƙwarayen nata, ta ce, to ka iya biyo ni? Tashi ya ta ƙare mishi kallo, baka da kaya ne? Wani ɓarawo ne ya ƙwace min, duka komai nawa. Ayya Allah sarki, ka yi haƙuri, mutane sun rikice da zalunci, musamman bil'adama, ba su da mutunci waɗansu. Duniya ta rufe musu idanu. Bil'adama ke ɗin ba bil'adam ba ce? A'a, kawai dai ai dukanmu 'ya'yan Adam ne, kuma dukanmu bil'adama ne, sai dai wasu ba su da mutunci. Ta faɗa tana gyara kalamanta. Binta sun sha tafiya sosai, sannan daga bisani ya fara hango
wani ɗan ƙaramin gari wanda ake ta hayaniya ana ta iface-iface, yayin ihun mutane da surutunsu, sai ya yi murmushi ya ce, wai, na daɗe ina tafiya, kuma ina so na ga mutanen 'yan uwana, amma yadda kika san wanda aka yi wa sihiri, daga in ga ƙwarangwal yana bi na, ko in ga wani murgujejen abu shi ba mutum ba shi ba aljani ba, suna bi na, sai kuma wasu masu ɗaura me ma zan ce ni kamar dai mutanen dawa ɗin nan. Wataƙila ma mayu ne, Allah dai ya tsare ni. Kai, na faga tashin hankali, ya faɗa yana mai da idanunsa kan bafulatanar. Ita kuwa hankalinta tana mishi murmushi. Shi kuma ganin sai murmushi take taƙi magana, sai ya yi shiru, ya mai da idanunsa cikin garin da suka fara shigowa. Kowa sai bin su yake yi da kallo. Ashe ba ƙaramin gari ba ne, babba ne. Ji mutane yadda kowa yake harkarsa? Wannan wace ƙabila ce haka? Umar Faruk yake faɗa cikin ransa. Kayansu da suturansu ya sha bambam da nashi. Sai kowa sai kallonsa yake yi. Sai ya ji kunya domin ya san menene a jikinsa. Ita ko wannan mafulatanar, wani gida ta nufa. Ta zo za ta shiga cikin gidan ne. Wani dattijo da ke zaune a ƙofar gidan da mutane sun zagaye sa da alaman mai garin ne. Ya ce, Anisa, ne kika samo wannan kuma, daga ina? Mutum ne shi ko aljani? Wacce aka kira da Anisa wato wannan bafulatanar. Ta yi murmushi ta ce, Baba, wallahi a hanyata ta shiga cikin garin da magaram. To ina ne kuma da magaram? Oh, a dai ƙasar Nijar yake garin. A fitata cikin garin da magaram. Sunan abin dariya. Na haɗu da shi a kwance a sume, da alama kamar yana buƙatan taimako ne, sai da ma wai na taimake shi ya shanye duka nonon da na fita da shi. Sai yake ce min wai ɓarawo ya haɗu da shi, wanda ya shi ne ma ya ɗauko shi da niyan zai taimake shi, shine ya sace mai duk kayansa har na jikinsa, shine ka gan shi da wannan kayan. Murmushi ya ce, da kyau ‘yata Anisa, ina son ki da wannan ɗabi'a, amma yanzu nonon da kika saida kina ganin inarki za ta bar ki kuwa? Za ta bare mana baba. Ai na san yadda zan yi da ita. Umar Faruk ne da ya gane mahaifinta ne sai ya ƙarasa gurin nasu duk ya ganshe da su. Yana cewa barka dai sarki, amincin Allah ya ƙara tabbata a gare ka, barkanka da wannan lokaci. Sarkin ya yi murmushi ya ce, kai ma tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare ka ɗan saurayi. Ya kalli wani matashin saurayi da ke kusa da shi ya ce, Junaid, ɗauke shi, ka masa duk abin da ya kamata, kaya aboki. Sannan ka tabbatar da ya yi wanka, sannan ka ba shi sutura mai kyau ya sa. Godiya Umar Faruk ya ce, na gode sosai, Allah ya saka da alkhairi. Wanda aka kira da Junaid ya ce, to, ranka ya daɗe, za a yi abin da kake so. Tashi ya kama hannun Umar Faruk yana sakan mai murmushi. Ita kam Anisa ta jima da shiga cikin gida. Ita ma ran nata fari tas. Yana shiga gidan kuwa. Ɗaki 3 ne a jere. Sai ɗakin girki, sai kuma ban ɗaki, sai kuma garken awaki da suke ta kuka. Me. Wani ɗaki da ke gefen ɗakin garken awakin, wanda bukka ne, shi kaɗai ne bukka, yawanci ɗakunan kwano ne. Ya nufi Umar Faruk da shi. Ya nufi ɗakin shi da Umar Faruk. Suna shiga ya ce, bari na je na kai maka ruwa bayi, sai ka je ka yi wanka, in ya so sai ka saka kaya ko? Ya faɗa yana ƙara Umar Faruk ɗin kallo, har zai fita sai Junaid ya juyo ya ce, amma kai ko matashin yaro, menene ya sa ka shigo cikin gari da wannan kayan? Wannan fa kamar idan muka shiga cikin gari muna ganin ana saidawa, kamar fa na ciki ne, kaya ne haka wanda za ka ɗora wasu a kai. Faruk ya murmushi ya ce, kamar yadda na ce ta ce muku, ɓarawo ne na haɗu da shi. To har kayan nawa bai bari ba. Allah ka tsine wa ɓarawo, cewar Junaid. Wato shi burinsa ka tara shi kuma ya zo ya kwashe maka.
Gaskiya ba ni da babban maƙiyi a duniyan nan irin ɓarawo. In sha wahala na nema shi kuma ya zo ya ɗauke min ya bar da wayyo Allah wayyo Allah. Umar Faruk ya yi murmushi. Domin yadda yake maganar ya ba sa dariya. Kan cika ka da surutu, cewar Junaid. Bari na je na kai ma ruwa bayi. Fita ya yi bayan ya kai masa ruwan bayi, har izuwa wannan lokacin. Ba wanda ya fito tsakar gida. Sai da ya kai ruwan bayi ya dawo. Ya kira Umar Faruk ɗin, ya nuna masa bayin, ya kuma nuna masa soso da sabulu. Umar ɗaga kansa sama ya kalli sararin samaniya. Ya kalli 'yar katangar 'yar mitsitsiya. Tabɗijan, a nan zan yi wanka? To wannan idan ka miƙe tsaye, ai sai a ganka. Amma dai mata ba a nan suke wanka ba. Katangar ta yi ƙanƙanta. Shi kaɗai dai yake ta magana, sannan ya kai idonsa kan kwandon soso da sabulun. Zara ido ya ganin sabulun ya ce, kai dan ƙari. Wannan wani irin sabulu ne kore shar? Ɗauka ya shinshina sai ya ji samsam baya son ƙamshinsa. Hakan ya sa kawai ya watsa ruwa a jikinsa ba tare da ya sa sabulun ba. Anisa ce take zaune tare da innarta, tana ba ta labarin abin da ya faru. Ita ko tana cewa, wallahi duk yacce zaki ki yi, kin san dai wallahi ba ni da kuɗi. Wannan nunan da na baki, akwai abin da nake so na yi da kuɗi. Kin ga sai na nema wa yaron nan magani. Kin ga ba lafiya ya cika da ita ba. Kuma kin ga ba ni da ko sisi a rado, ba ni da kuɗi. Ke ma sai ki ɗauka duka ki bashi, ai da kya bashi kaɗan. Idan kika sai da sauran, za ki samu mana ɗan kuɗi ko kaɗan ne na maganin wannan ƙanin naki. Anisa ta yi murmushi ta ce, to innarmu, bari na fita ko sai na ga abin da za a yi. Ba a bar shi ko ba shi da lafiya ba. Anisa ta tashi da niyan ta fita daga gidan. Ta ji muryar Umar Faruk yana cewa, kyakkyawar Bafulatana, muryar tasa ta shige ta sosai. Hakan ya sa ta juyo da sauri. Aiko da sauri ta maida ta juya baya. Shi ko murmushi yayi yana cewa, lafiya ina za ki je? Dama tambayar ki zan yi, da wannan sabulun kuke wanka? Wallahi ba na son ƙamshinsa, shi yasa ban taɓa ba. Amma na gode sosai. Ya gane me take jin kunya, domin daga shi sai gajeren wando. Innar ce ta ce, kai ko wanga yaro baka da kunya. Yanzu haka za ka fito tsakar gida haka? Wai shin, kai ne yaron da 'yar baiwa ta ɗauko mana ne kai? To daga wace ƙabila kake kai kuwa? Sosa kai yayi sannan ya wuce 'yar bukkar da aka kai shi ɗazu. Yana shiga ya kalli Junaid yana mishi dariya. Wallahi ka burge ni. Wallahi ba zan iya ba. Ka san Allah idan da inata tana nan, wallahi sai ta kasha dundu a gadon bayanka. To ka san muna da 'yan mata. Ka san waccan 'yar baiwar? Ita ɗin ba 'yar gidan nan ba ce, 'yar tsuntuwa ce fa. To wani ai huruminku ne nake ganin, cewar Umar Faruk, ba sai ka faɗa min ba. To don ka san yanayin gidan, ka san yadda za ka tafi a cikin gidan. Dole ne na faɗa maka saboda kar ka yi wani kuskuren da zai jawo hayaniya a cikin gidan nan. Don ka san gidan nan fa, yadda ka san filin dambe haka yake. Filin dambe kuma? Me yasa ba gidan mai gari ba ne? Ka san kishi irin na mata. Wallahi 'yar baiwa na fuskantar rayuwa a cikin gidan nan. Wai wace ce 'yar baiwa? Anisa mana, yarinyar da ta tsinto ka. 'Yar baiwa kuke ce mata, to me yasa kuke ce mata 'yar baiwa? Umar ya faɗa yana sanya kayan da ya basa. Sosai kayan suka yi masa kyau, kasancewarsa na saƙi ne na Fulani. Hular ya ɗauka ya saka ya ce, ya ka ganni ne? Bafulatanin asali ya fito ko? To ai kai ba Bafulatani ba ne ba. Wai amma ya aka kake jin Hausar ɗauwai? Saboda na zauna a cikin gari ai. Zama yayi a gefen Junaid ɗin yana cewa, ba ni labarin gidan naku, don in san yadda zan tafiyar da al'amura ba tare da na tada hatsaniya ba. To, ka gani baba yana da mata 3. Kaga wacce da ka gani a tsakar gida? Ita ce marƙiyar 'yar baiwa. Lokacin da ta tsince ta, ta fi da rai da samun haihuwa.
lokacin da ta tsince ta ta fidda ran da za ta samu ɗa a cikin duniyan nan. Shi ne yasa lokacin da ta ɗauko ta take ta murna ita ma ta samu ‘ya domin jaririya ce. A lokacin kuma matan malam dukkaninsu suna da yaransu. Daga mai yara 2 sai mai yara 3. Babu irin musgunawar da ba a yi mata ba, musamman innata. Ta ci mutuncinta sosai, daga nan suka ɗauki karen tsana suka ɗora wa ‘yar baiwa. To tana yin wasu abubuwan ne kaman ba mutum ba. Tana ba da magani, sannan kuma tana da wasu baiwa sosai. Shi ne kawai garin nan ake ce mata ‘yar baiwa. Kuma wanda ya fara kiranta da ‘yar baiwa shi ne baba, domin yana son yarinyar sosai, saboda tausayinta yake ji kuma tana da kirki ga hankali, ga ladab ga biyayya. Ni kam ina son ‘yar baiwa. Da baba zai bani ita da na aure ta, wallahi ko innata ba ta so. Umar Faruk ya ce, kenan ita ba ‘yar gidan ba ce, Bora ce. Sannan kuma abin da baka sani ba. Ka daina fitowa daga banɗaki babu kaya sai wannan ƙaramin wandon. Ka dinga tafiya da kayanka banɗaki, in kai wanka ka saka kawai ka fito. To, abu na biyu kuma shi ne ka ga innoninmu ba sa nan sun tafi kai nono cikin gari. Idan suka dawo, za su tsare ka da tambaya. Kawai ka ce kai abokina ne daga cikin gari, ka kawo min ziyara ne. Dan zan je na gaya wa baba kuma na gaya wa ‘yar baiwa. Saboda kar wata matsalar ta kuma bullowa. Innata tana da faɗa da zafi, amma kaga inna Safiya ba ta da kunya ma, kwata-kwata ba ta da kunya, ita ce ƙarama a cikin gidan nan. Amma inna Habiba ita ce babba kuma ita ce mariƙiyar ‘yar baiwa. ‘Yar baiwa, kawai ka ce min Anisa sai na fi ganewa. Cewar Umar Faruk yana tashi. Tashi mu fita waje domin na kalla garin naku. Ya burge ni sosai. Fitowa suka yi tsakar gida yayin da matan gidan sun dawo kowanne da ƙorensa a kansa. Duk shi suke kallo, musamman ‘yan matan, su 3. Sun kafe Umar Faruk da ido suna kallonsa. Inna Safiya ce ta ce, "Oh, kai kuma daga ina kake?" Cikin harshen Fulanci, Umar bai sani ba, bai san me take nufi ba. Sai Junaid ne ya maida mata da amsa, "Abokina ne." Shi ma duk cikin yaren Fulanci. Ta haɓe baki dai sanan ta nufi ɗakinta. ‘Yarta ta mara mata baya wacce ta kusa karo da bango saboda kallon Umar Faruk. Ita ko ɗayar ‘yar tsakiya bata ce komai ba sai wani kallo da take watsawa Umar ɗin. Fita suka yi sosai, ya ga garin da kuma al'adunsu. Sai ya ga addini bai wadaci waɗansu da ke cikin wannan gari ba. Ya yi mamaki sosai da suke tafiyar da rayuwarsu. A cikinsu kuwa har akwai waɗanda suke taƙama da tsafi da tutiya da shi. Garin Allah ya mishi albarkan shuke-shuke da kuma amfanin gona. Bayan isha'i, suna zaune a ƙofar gida da mai garin da kuma Junaid. Sai wani yaro ɗan ƙarami yana zaune ya yi shiru ba. Umar Faruk yake kallonsa. Wai baka magana ne? Tun ɗazu nake ma magana ka yi shiru. Mai gari ya ce, "Ayya, baya magana tun lokacin da aka haife shi. Baya magana wallahi. An yi maganin amma kamar ba a yi." Umar sai ya ce, "Allah sarki, Allah ya baka lafiya. Allah ya sa kana da rabon ka yi magana." Yaron kawai sai ya fara zub da hawaye. Junaid ne ya shiga share masa yana cewa, "Haba Abbas, kukan me ka za ka yi kuma? Ai kuka ya ƙare, tunda dai ana ta ƙoƙari a maka magani. Kuma innarka ta ce da ita da ‘yar baiwa gobe za su kai ka can wani gari da yake yamma da nan garin. Insha Allah za a dace." Wanda aka kira da Abbas ya fara girgiza kai. Umar Faruk ya yi mamakin wannan sunan. Hakan ne ya sa ba shiri ya yi dariya. Junaid ya ce, "Lafiya kuwa?" "Wallahi sunan da yake da shi sunan yayana ne. Ban san a ina yake ba yanzu. Amma ina so ka bar labarin ka." Cewar mai gari. "Menene ya same ka?" Bai gaya masa ba, kawai sai ya ce, "Kawai na taho cirani ne. Su ma sun yi nasu wajen, to ni kuma sai na faɗo nan."
sai Allah ya haɗa ni da ƙaddararren ɓarawo wanda ya sanadiyya ta zuwa nan. Allah sarki, cikin tausayawa mai gari ya ce, ka yi haƙuri, komai Allah ya kai maganinsa, Allah ya saka maka. Amma yaro, menene sunanka? Sunana Umar Faruk. Allah sarki, sunan mahaifina ne da kai, cewar mai gari. Sai suka ci gaba da hira, suna raha da dariya. Umar ya saki jiki sosai, har ya shafe watanni a wannan gari. Ya saba da 'yan garin sosai, musamman 'yar baiwa Anisa. Har zuwa wannan lokacin Abbas baya magana. Wata rana Anisa tana zaune ita kaɗai a daji. Da alama kiwo take yi da mun da sanda a hannunta. Ta yi shiru tana tunani. Sannan wata farar mata mai sanye da alkyabba fara, sai wani adon gwaldin da aka yi mata ado da shi. Ta yi kyau sosai, sannan gashinta har gadon baya. Ta saka hular sarakuna. Ta bayyana a gabanta kamar aljana. Baby, da sauri Anisa ta ɗaga kai take kallon wannan matar. Sai kawai ta ce, mama, menene ya dawo da ke kuma? Baby, yaushe za ki dawo gida? Baby, me yasa kike son rayuwa a cikin bil'adama bayan ke ba bil'adama bace ba? Baby, muna buƙatar ki. Domin wallahi ke ce sarauniyar gobe idan mahaifinki baya nan. Anisa ta ɗaga kai ta kalla mahaifiyar ta ce, mama, me yasa kuka yadda ni? Kuna sanawa kuka yadda ni? Amma dai ba kwa sona. Su bil'adama da ba kwa so su suka ɗauke ni, suka rene ni, suka bani tarbiyya da dukkan wata kulawa. Tun ban san wace ce ni ba har na san wace ce ni. Tun ina ganin ki a mafarki har na fara ganin ki a gaske. Mama, ba na son asiri na ya tono. Wallahi ina son inna, sannan ina son mai gari. Ina son mutanen da suke wannan alƙaryan din da wasu ba su da kirki. Ba na son ni a son ni a ce. Ta tsugunnawa dai ta dafa kafaɗinta ta ce, na sani Anisa, kuma ina ƙoƙari duk yacce zan yi. Na ga na faranta miki da su, kuma na baki kariya, na kare su suma. Sannan ba zan tirsa a saki ba, kina da gaskiya. Amma zan faɗa miki a wancan lokacin da muka yarda ki dole ne, domin kashe ki za a yi. Kashe ni kuma? Shi yasa muka ajiye ki inda mutane za su gani. Ba ma so a san da ke a duniyan nan. Ba ma so ki tashi a cikin duniyarmu, saboda maƙiyanki suna da yawa. Kuma tun lokacin da na haife ki na ga ruhinki yana da rauni. Kina da tausayi sosai. Anisa kan bata ce komai ba. Matan nan ce ta ɗaga hannayenta guda biyu, sai wasu kwalabe suka bayyana a hannun nata. Ta miƙo wa Anisa su ta ce, gashi nan, wannan ki shafawa Abbas a jikinsa duka, wannan kuma ki tabbatar da ya sha, domin mayu ne suka riƙe mai maƙogaro. Amma yanzu suna hannu, domin kuwa dole su daina mugunta. Karɓa ta sannan ta ce, mama, ya aka kika sani? Kuma su waye waɗannan mayin da ni ban san su ba? Anisa, kin ƙi yarda da abin da yake tare da ke, kin ƙi yarda da asalin halittarki. Ta yaya ku zaki amfani da ita? A halin yanzu, wasu daga cikin dattijawan garin sun gane wace ce ki, kuma suna ƙoƙarin su kawo miki hari. Ki zo mu koma gari, ki zo mu koma duniyarmu, kada su halaka minki. Ruhinki yana da rauni sosai. Ni dai mama, wallahi ina son rayuwa cikin bil'adama, tunda a cikinsu na taso, kuma babu wanda ya isa ya cutar da ni. Sannan kuma, ni bil'adam zan aura. Tunda dai ba laifi ba ne, duk musulmai ne 'yan uwanmu. Bil'adam za ki aura? Cewar mahaifiyar nan tana tashi ran ta ɓace. Wani irin zancen banza ne, don kin ga ina lallaɓa ki. Ga 'ya'yan sarakuna ga komai suna jiran ki sai ki ce bil'adama za ki aura? Ke yaushe ne zan sanar da ke ba jinsinsu ba ce ba? Ke jinni ce, ke ba mutum ba ce ba bil'adama ba ce ba ki. To mama, amma ni wannan shine abin da nake so. Allah ki taya ni da addu'a kawai. Sannan na gode da maganin da kika bani.
sannan ki sanar da ni inda mayin nan suke domin na koya musu darasi. Ba abin da domin sun fi ƙarfinki a halin yanzu. Tunda ke ba za ki iya cuta ba kuma ba za ki bari a cuta ba. Ki bari ni zan san yadda zan yi da su. Zan sa dogaranmu su ɗau hukunci, su karya musu duk wani alƙadarinsu sannan su karɓo kambun da ke tare da su. Babu hanyar da za su yi mugunta. Tana faɗin haka cikin fishi, ta ɓace daga gabanta. Anisa ta sauke ajiyar zuciya tana kallon kwalaben da ke hannunta, wanda ruwan cikinsu farare ne. Hankali ta ce, ina son mamana, ko don yadda take zuwa min, tana bani labari da yawa, tana sanar da ni abin da ban sani ba. Amma ni kuma samsam ba na son rayuwa a cikin jinsina. Na fi jin daɗi rayuwa da bil'adam. In ka yi ba daidai ba in hukunta ka. Ba na so asirina ya tono. Ina son na rayu tare da inna. Sannan ina son yaya Faruk. Murmushi ta tunawa da ta yi da shi domin ya ce ta daina kiran shi da Umar. Ta dinga kiran shi da yaya. Yana yawan koya mata karatu idan sun keɓe, musamman ɓangaren addini da kuma turanci. Sosai ta saba da shi ma kuma duk gidan ya fi shakuwa da ita. Duk da cewa 'yan matan gidan suna son shi kuma suna ƙoƙarin samu kusanci da shi. Amma kasancewar su tsararru ne marasa kunya. Bai wani ja su a jiki ba. Kullum sai ya musu nasiha. Zuwa yanzu ya zama kamar ɗan gidan. Kowa ya san shi a wannan yanki. Maƙiyansa akwai, masoyan shi akwai, yayin da maƙiyan nasa sun fi yawa. Wanda kuma su ne maƙiyan Anisa. Rayuwa ta ci gaba da tafiya yayin da watanni suka koma shekaru. Duk yanda juyin duniya iyayenta sun yi ta koma cikin jinsinta taƙi. Su kuma a gidan mai gari babu wanda ya san asalin Anisa sai mai gari. Sarai ya san wace ce ita. Kawai dai yanda take ne da kuma yanda take suka saba. Kuma ya ga ba macuciya ba ce sai ya haƙura ya bar abin a ransa. Amma duk wani motsinta a kan idanunsa yake. Har ziyarar da mahaifiyarta take kawo mata kasancewarsa shi ma yana da wani aljani da taso tun suna yara. Wato irin abotan nan da mutumin da baka sani ba. Shi ma musulmi ne yana da addini sosai. Shi yake ba shi labari a dukkan abin da yake faruwa. Shi ya sa mulkinsa ba mai kawo masa tangarɗa. Duk wani mugu idan ya tunkaro shi kafin ya zo. Abokin nan nasa ya zo ya ba shi labari ya kuma faɗa masa niyyarsu. Shi kuma sai ya shirya da tunkararsu. Hakan ya sa ya gagari kowa a garin. Yaransa ma haka. A cikin kaf yaran nasa, Junaid ne kawai mai sanyin hali sai Anisa. Wacce kowa na garin ya san ita ɗin 'yar tsuntuwa ce. Suna musguna mata da yawa ba tare da sun san wace ce ita ba. Sanyin halinta da kuma ɗabi'arta mai kyau ta sanya wasu daga cikin mutanen suke santa. Kuma suke cutar da ita wasu saboda ba ta iya ramawa. Sai dai wani abin takan iya ramawa ba tare da mutum ya san ita ce ta rama ba. Ita dai Anisa, asalinta ba mutum ba ce ba 'yar sarkin aljanu ce, musulmin aljani, musulman da ke cikinsu, 'yar sarkinsu ce. Waɗansu suna da kirki waɗansu ba su da kirki, kamar yadda jinsin bil'adama suke haka suke. Akwai farare akwai baƙaƙe, akwai masu dattin zuci akwai masu hasken zuciya. Mahaifinta sarkin aljanu ne wanda yake mulki na fararen ruhanai, farare masu tausayi masu addinin Islam. Yayin da wani ɓangare wata masarautar da ke kusa da su suna mulkin zalunci ne tare da cutar da bil'adama, wanda samsam hakan bai so ba sarkin baban Anisa. Hakan ne ya kai musu hari kuma sau da yawa ya ci nasara. Wannan shine dalilin da ya sa ya ɗauko gaba. Suka yi ƙoƙarin kashe ta tun tana ciki Allah bai nufa ba. Mahaifinsa, kakan Anisa shine ya ba wa mahaifin Anisa shawarar ya kai ta cikin bil'adama ta rayu. Ta hakan ne babu wanda zai san da rayuwarta. Ko da mahaifiyarta ta haife ta cikin sirri, kakanta ne da kanshi. Shi da kanshi ya kai ta bayan gidan mai gari saboda ya san mai garin. Domin abokinsa ne. Shi ne abokin mai gari wanda ke kawo mishi rahoton komai. Ma'ana kakanta na tare da ita a duk inda take.
Sai ya ɗauke ƙafa a lokacin da ya kawo ta saboda kar a fuskance shi ko a bi sawunsa, har sai da ta yi wayo sosai. Kowa ya ma daina zancenta, amma ta ciki na ciki sai ya dawo yake kai wa abokin nasa ziyara. A lokacin ne yake ba wa mai gari labarin Anisa, cewar jikarsa ce ita, ya riƙe don Allah amana. Har lokacin komawarta ga ahalinta ya yi. Shi kuma ya fahimce shi sosai, kasancewarsa dattijo ne kuma suna tare kuma ya san wane ne shi. Hakanan ta yi ta rayuwa a garin. Ita kanta da bata san wace ita ba, sai da a hankali ta fara girma, mahaifiyarta take kawo mata ziyara tun a mafarki har a gaske. Har ta gane wace ita tana iya rikida ta koma kowace siffa take so a cikin bil'adama, kuma tana iya komawa kowace irin dabba take so mai kyau. Amma ba ta yi amfani da wannan fawon da ke da ita ba. Ita dai kawai tana son bil'adama, tana son rayuwa da su. Komai nasu yana burge ta, shi yasa take komai nata irin na bil'adama. Ko kaɗan ba ta fito da ainihin siffarta, barantana har a kore ta ko kuma a yi zarginta. Har zuwan Umar Faruk, duk lokacin da ta ɗora idonta akan Umar Faruk yake burge ta. Bata taɓa ganin wani mutum da take so irinsa ba. Irin shi ne take son samu a rayuwarta a matsayin miji. Sai dai har yanzu tana so ta ji labarinsa, bai faɗa mata ba. Sai ta fara bin hanyar da za ta gano da kanta, amma bai ba ta ƙofar hakan ba. Sai wata rana da suna zaune, Umar Faruk ya koma sak Bafulatani. Ya yi baƙi sai dai amma fa ya yi jiki, ya murmure. Yana zaune a bakin wata bishiyar ɗorawa. Anisa ta yi sallama. Amsa mata ya ce, "Surbar da sannu da zuwa, 'yar baiwar mai gari. Kin dawo daga kiwon ne? Ai kai yaya Faruk ba ka son ka je kiwo, shan inuwa, kuma ba ka son zama cikin mutane sosai, sai ka zauna kai kaɗai ka yi shiru idan Junaid baya nan. Da kwai fayayyinsa ba sa nan ne, kuma lokacin da suka dawo ma ba ka shiga cikinsu. Ka dinga shiga cikin mutane yaya Faruk." Murmushi ya ce, "Anisa kenan, ina tunanin halin da na baro iyayena. Yau shekara ɗaya, yau shekara 7. Ban san a wani hali suke ciki ba, kuma na kasa komawa inda suke. A duk lokacin da na yunƙura zan koma, sai in kasa. Ban san menene ya ɗaure ni a garin nan ba. Kar in je su mutu da bishina, kar in je su mutu." An zo gurin, cewar Anisa, "Ka bar labarinka, menene ya rabo ka da Najeriya, tunda ka ce kai ba ɗan Nijar ba ne?" Labarin komai da komai ya bata. Shiru dai tana cewa, "Oh, bil'adam matsiya, bil'adam masifa. To wasu bil'adaman suna da tashin hankali, wasu bil'adaman suna da abin tsoro. Wai me yasa daga an yi magana sai ki ce bil'adam? Saboda ai haka muke." Ta faɗa tana sunkuyar da kai. "Yawa ko ke ba ki dinga gyara maganarki, ni fa wani zubin tsoro kike bani." Cewar Umar yana ƙare mata kallo. "Ka daina jin tsoro na, me yasa kake jin tsoro na? Aikin naki ne yayi yawa. Duk faɗin garin nan tun da nake ban taɓa ganin mace mai kyau irin ki ba." Sai kunya ta rufe ta sa hannunta ta rufe fuskanta. "Na gode da yabon da kai mun, amma mafi kyawun 'ya mace shine tsarkakakken ruhi da kuma kyakkyawar niyya. Ni yanzu burina kawai in yi aure. Kaga yanzu shekara ta 20. Shi yasa mutanen gari suke ta min gori na ƙi auruwa. Ni kuma har yanzu ban ga wanda ya mun bane ba." "To, sai wa kike so?" "Gaskiya kam ya kamata ki aure. Kin ga ƙannenki ma fa waccan shekarar aka musu aure, gashi nan har da ciki. Maybe ma ki ji an ce gobe sun haihu. Ke kuma kina nan? Bana ma ganin kina zance. Kullum ki yi kiwo, ki dawo, ki kai tallan nono, ki dawo ki zauna ki ta hira da inna sai inda ne kike hira. Me yasa?" "Tsoro na suke ji. Shi yasa bana son zama tare da su." "To ai ke ɗin ce, mutum bai ya miki kallo ɗaya ya mai da idonsa kanki. Kina da mugun kwarjini. Duk da nake ni na yi mata har 2, kuma na ga kyawawan mata, amma ban taɓa ganin mace mai kyau irin ki ba."
kenan ka taɓa aure, baki ji labarin da na baki da kyau ba ne? Mata na biyu, ta farko sunanta Zinatu, ta rasu saboda ɓarin ciki da ta kuma na tabbata cikin nan mutuwar nan kashe ta aka yi ne ko menene ni dai ina zargi. Ɗaya kuma ta ci amanata da ɗan uwana, shine dalilin barwa ta gida. Ayya, ai na ga fa ba laifinta ba ne, kamar sihirce ta aka yi. Kuma yanzu yaron da ta haifa, na san yanzu ya girma. Shiru yayi yana tunani, tabbas yanzu ya girma, kowane suna aka sa mai. Ni wannan ba shi ne a gabana ba. Ina so na san halin da iyayena suke ciki. To, zan yi faɗa maka, ka koma gurin iyayenka. Saboda kada su mutu da fishinka, ina ji a raina ba su mutu ba, suna raye suna jiran dawowarka, amma suna cikin damuwa. Zuba mata idanu yayi yana kallon ta yadda take magana, birge sa take yi. Ta yaya aka yi kika san suna cikin damuwa? Kawai haka nan na ji a jikina cewar Anisa. Zan yi tunani, kuma insha Allah a wannan shekarar sai na bar wannan garin da yardar Allah. Kowane irin da bai ma ko kai min a wannan garin naku na zauna har tsawon shekarun nan sai an warware shi. Dariya ta mai sauti ta ce, kai da yaya Faruk ba a rabonka da rigima. Yau kuma me za ka koya min? Inda muka tsaya mana, suka ci gaba da karatu. Yana koya mata abubuwa da yawa. Bayan sati guda da wannan hirar tasu, Anisa ta kasa sakewa. Ga mahaifiyarta a wannan lokacin har da mahaifinta sun kawo mata ƙahon zuƙa, ba za ta taɓa auren bil'adam ba, kuma sai ta koma cikin jinsinta lokacin ta yayi. Idan ranta ya ɓaci, sai ta rikide ta koma tsuntsuwa, ke ta shawagi a sararin samaniya, rikide ta koma wata dabbar, wacce in an gani ba za a tsorata ba, sai ta yawo. Mafi munin ɓacin ranta shine ta koma macijiya, sai ta yawo cikin ciyayi, ko kuma ta zauna ta yi ta kuka. Amma ba ta cutarwa kuma ba ta bari a gane ta. Umar yana zaune da mai gari yana ba shi labari. Gaskiya ya kamata in koma gida, domin na ga halin da iyayena suke ciki. Mai gari ya jinjina kai ya ce tabbas labarinka akwai ruɗu. Wato wasu mutanen ko rashin imaninsu ya ƙarfafa wallahi. Ba sai kawo mutum laifi zai tsane ka ba. Insha Allah za ka je ka ga iyayenka. Amma kafin nan ina roƙonka wata alfarma. Wace alfarma? Ina so na baka auren ɗaya daga cikin ‘ya'yana. Umar Faruk ya ce kai, a'a, ai ni na gama aure baba. Wallahi na gama aure. In je in ɗauka ‘yar mutane, a je a kashe ta ko a mata sihiri, ta yi ba daidai ba. A'a. Mai gari ya murmushi irin nasu na manya ya ce Umar Faruk kenan. Kowa yana da lokacin mutuwarsa, kuma duk mai rai mamaci ne. Sannan ba kowane mutum ake taɓawa a zauna lafiya ba. Mai sauraro ka biyo mu kashe.